gaskiya za ta fito. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Wata rana tashi cikin gida a bacci a dake, zan fita studio bani da ko na rage, studio nisa bani da hako da keke, wahala na shata a da a yanzu na warke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Na fito cikin gida zan wuce cikin gari, na fito na yi mika sai na gano ya ta gari, ta iso na ce amarya ta yaya labari, sai ta ce umma da abba auren mu sun soke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Nabila kyakkyawa ce gata da daɗin zance, da na je haka a bakin ta duka na zauce, sai ta ce ya ji ka gane karshen zance, umma abba na wanga auren mu sun soke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Hankali na tashi zana wuce studio, wayata ta doko karar wayata na jiyo, da na ɗauka muryar mamar Nabila na jiyo, sai ta ce kai da Nabila ba batun aure mu soke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Tafiya nake tun 6 sai 7 na isa oga na yi ce ni baki na isa mun gaisa sun bani waka ta isa, na ji a jikina ni a wanga waka zan tsallake. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Na fara aikin su kamar da wasa na gama, na kira su a waya su zo aikin su an gama, suka zo sun ji ta sun ce aikin su an gama, suka ce ya ji wallahi kai kam ka a warke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Sun ji daɗin aikin su har da godiya guda, suka ce in na tashi na zo na same su a gida, da na tashi na zo na same su cikin gida, sun kaban wakon don kuɗi wayo na tsallake. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Bayan kwana 3 suna na ta ko'ina, gari ya amsa ko'ina ana ta batuna, yar sarki ta ce yaya jini mawakina, kawar ta ce yaya ji Inusa ya san da ke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Labarin ya yaɗu sai gashi kunnen Nabila ta rasa mai santa ta koma talla, da na ji labarin hakan na ce madalla, na fi karfin ki Nabila dan na yau daban da ke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Ƙarshen labarin Nabila ta zo ta yi kas da kai, ta ce ta yi nadama na yi haƙuri mu yau haɗa kai, har cikin raina ba nufin na cutar da kai, ka bani damar ƙarshe alkawari yanzu zan damke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Ni ko na bar wa ilahu zabe shi za ya yi mun, bani da kuɗi kin guje ni yau ko kin dawo mun, na fake da ma'aikin Allah shi za ya yi mun, ɗaukaka Allah ya bani kin ga ai dole na shantake. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. To iyaye ku yi hattar kwaɗayin nan babu kyau, zaɓe na gari shi ne ba batun gida mai kyau, ni yaya ji Inusa na ce ku yi nazari da kyau, mai hawa mota wataran zaka gan shi akan keke. Hakuri matakin nasara rayuwa mai canzawa, Nabila ta karya alkawari ban yi zaton za ta yi haka ba. Kai je ka dawo kuma kan mashayiya, komai daren daɗewa gaskiya za ta fito.